Catalans. Yes, big bro. Zan so ka dinga yawo da wannan kana dan assisting nashi kana nuna mishi wasu gurare a cikin wannan gidan. Don ina gan kaman zai dai hankali. Sai kai kuma me sunan naka? Dangas. Dangas. Ka ne mai gida wannan duka? Eh wannan one of my houses kenan ai. Tap big boy. To ka nasu da shi. So she dan wannawa zai dinga assisting naka yana nuna maka wani sabubban da zaka dinga yi a cikin wannan gidan amma ka yi assisting nun lura... assisting nun akwai kar ku sa gishire yawa assist nun ni ba na cika cin we do keep quiet me ne assist da ka ce zai dinga yi mani ina ci abinci ne zan dinga tamake ka akwai wani karen da na kawo daga kasan waje foreign dog ne kuma baya cika shiruwa da mutanen kauye to kamun ka so mu bashi abinci ka tabbata ga manual din a can gurin to suna shi kenan shi what akwai manual nashi a can aje ka dauka ka karanta mene manual ka ga din dagan taya mini abun takardan karen takardan karanta da kyau sai ni ga saka doka takardan karen karanta eh so ka sanin karen domin in yi mai da shi yanda zaka ce da shi yanda zaka lura da karen It's very important fa. Karen shi ya karanta daga dan. We do keep quiet. Ya gani zai ga mini shi ya karanta daga dan ni zan karanta daga dan kamun. Ranan karen ina zawo ba ruwan nawo. Yaya na zai maka bayani in kare ya fara zawo. Za ku gama police station. Yara fa, yara guda nawa ne a gidan? Okay, shi bai da yaro. Ya? Eh. A wannan katon gidan? To mu biyu ne. Shi yasa muna so ka zo nan. Amma kana ta yawa kamar dan kauye ma. Eh, baka da yaro ga. Matan ka fa ba nan ga mata nan ga wata ta wuce na ruwanka Allah bai riga ba da aihuwa ko ba to shekara na 15 fu shekara 15 eh Allah bai baka aihuwa ba oga kai baka shan itaciyar sankuru ne Jesus itaciyar me ne itaciyar sankuru iya metukara mfani wannan idan ka sha bayan ka zai karfi idan kana so wanda gaban ka zai dinga tashiwa ne ka dinga ci itaciyar gauraka idan ka ci itaciyar gauraka gaban ka zai tashi idan kana so matan ka ta yi ciki oga ka nemi adalmakur idan ka nemi adalmakur ka shafa wurin kamun kai za ta yi ciki idan kai wai na abubuwan duka ba ta yi ciki ba computer da CM live if this video has been helpful to you give it a thumbs up and a sub to the channel for more videos like these